Daga nan ki sai na kamo soyayyar ki ta taɓa ni, shi so kamar da wasa ya kawo da duk tunanina. Na gane duniya soyayya ce ta zamsila farko, duk rayuwar da ba so ne na san cikin ta ba garko. Wani hanzari a kai na nema ga da kwanta na dauko, so wanda babu to sai ƙarshen shi za ya zama mummuna. Sun kasa su yi wasu hakan su ma, so baya duba kankanta kuma baya duba alfarma. So shi kamar tiraka ne a cikin masanniya girma, so ba a margaraji in dai mene zama laifina. Kwanci so ya kai su ga hallaka suna fama, daci irin na soyayya ya sa waɗansu sun suma, kuma na ga masu jarumta so ya saka su bambarma. Ko matsayi na bai kai ba kar da kwangin garaje na. So da ruwa da zuma idan suka yi lasa, sai fara'a ta sauka fuska ta saba batinginsa. Kalma gurin bahaushe na ta garin masoyi bai nisa, to abin da na yi nufi wanda kake so ban sani kake kwana. Sabon mai so na gaskiya ya fi, zai tausaya maka zai yafa kure idan kayo laifi. Tilas ka rasa ne so in so ranka ne da fifi, inda da so na kauna a sa kai duka sirrikan juna. Su suna yi ne suna ta yin kallo, ido da ya haɗu sai zuciya ya bugu kamar gwallo. In an aminta sai ka ji daɗi ka wuce a magwalo, suna da haddari ai wasu na san za su gane zance na.